Now somebody back. Abinda naji pagagana. Mo ganin muna son kowa. Kowa ya san ka kaman 2012 nga da yi presidential election, chi parliamentary election. Chi ba mu son wani gadama. Ba mu son wani problem. Kar ku bari chi karku bari wani ya kawo gadama. Muna son peace. Kowa ya san kaman Ghana mu muna son peace. Peace ne ba mu son problem Ghana. Yes sir, mu duka mu yi guda. Muduka muyiguda musamu peace. After lashing nga muna son muganika Ghana muna da peace. Ba mu son problems. Wani yaje kai wani ba ku sani kaman muduka Ghanaians ne. Kusani kama muduka Ghanaians ne. Ba mu son wani ya yi NDC, NPP, CPP, PCP. Abin ga ye numai party ne. Kusani kama muduka Ghanaians ne. Ba mu son gadama kari wani ya je wurin ya yi gadama. In ka je ka kasu boat nan zo gida ga kasu boat nan zo gida ku bangidi Allah. Muna son peace. Zumunci ya fi ko. Zumunci ya fi ko mi. Yezo problem ba. Ya same mu duka. Yanda suke son ku yi gadaman nan. Suna da kudi. Yes, no problem in Ghana bar. To soon J Europe. To just to enjoy. Shemu Mukati Junamu. Bamu Sumaka. Yes, no problem. To soon at the passport. Soon at the visa. Soon J Europe. To Barimu. Mukati Junamu. Muyiguda kowa ya yi guda sai mu samu peace after election nga. Thank you very much.